iPhone 15 amma sai kin tabbatar mun kin daina san shi. Amma kuma shi Umar ai na ga yana so na sosai. Umar din me? Wai yaron da na ratse muke da Allah wani lokacin na kwaki a gidansa in na fito da safe babansa yake zuwa ya ce in taimaka mata da kuɗin kwaki. What? Ƙarya banza ce fa, kyalkyalin banza ne kike gani na zo muke da shi ba da komai wallahi take gani. Aiki za ki mora arziki kawai in dai kika kwantar da hankalinki kika nuna masa kefa kawai ba kya son shi to duk abin da kika nema a guri na zan miki shi. Ai billahi lazi na ga miki in dai baki rabu da Umar ba to karshe fa zai kai ki ya baro ki ne dan na radda da Allah naira 10 ba za ki tashi da ita ba amma in kika biye ne za ki samu barawo ne fa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Waye wannan? Okay, sunansa Sadiq? Ba damuwa. Yanzu da Allah wata alfarma ki nema guda ɗaya. Ina jin ka. Zan baka tare da ita. Dama ya tare ka gan da ita. Amma duk abin da na mata shi ma wannan ya wuce. Ina so ne kawai a maida min kuɗin wayata kawai